Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Sanadiyar tambayoyi da aka samu a private waɗanda suke masu yawa, karatunmu na yau zai karkata ne wajen yin bahasi akan alaƙar mahiyya wato identity na al'ummu da kuma dangantakar da yake da wannan sabuwar fasaha ta AI a cikin wannan ƙarni namu na 21. Tun bayan abubuwan da suka faru kamar kimanin shekara ɗaya kenan na harin Pages da Isra'ila ta kai a kudancin Lebanon da kuma shahadantar da ta yi ma sai da Hassan Nasrullah da abubuwan da ta yi na yaƙe-yaƙen da aka yi na kwana 12 a Iran da kuma abubuwan da suka yi a Yemen da Syria da ma ƙoƙarin ƙarar da jagororin Hamas da abubuwan da suke ci gaba da yi na hare-hare targeted assassination wanda ke faruwa a Gaza da kuma maganganun da aka dinga jin shugaban ƙasar haramtacce ƙasar Isra'ila Netanyahu yana yi musamman a cikin wannan wata na Satumba inda ake jin yana wasu maganganu na nuna izza da isa da fariya kamar misali magana shi da aka je yana yi ta cewa duk wani mutum da ke rike da smartphone a hannun shi wato wayar hannu to kamar yana rike da wani pieces na Isra'ila ne a hannun shi, which means kamar Isra'ila tana rike ko kuma tana sane da zaman shi, tana mallake da information din shi. Da kuma bugun gaba da aka ji yana yi a Tel Aviv bayan da ya tara kusan fiye da rabin 'yan majalisar ƙasar Amurka yana ba su umarni yana cika baki cewa abubuwan da ya yi a Qatar na kai hari zai ƙara maimaita su a Qatar idan bukata ta kawo kuma zai iya kai su a kowace ƙasa ya ga dama. Da ma abubuwan da aka gan shi yana faɗa a shekaran jiya a Majalisar Ɗinkin Duniya inda ya je ya yi al'ummun duniya tsageranci ya sake maimaita cewa zai je ya ci gaba da ƙarƙare abin da ya fara a Gaza na kisan kiyashi ƙarara ya faɗa ba tare da tsoron kowa ba, ba tare da jin kunyar kowa ba, da ma abun da aka ji shi yana faɗa amma ba a midiya ba. Yana faɗa ma wasu ɗaiɗaiku wanda babban ɗan jarida mai zaman kanshi Tucker Carlson ya faɗa ya ce mutanen da shi Netanyahu yake faɗa ma magana sun faɗa mai. Inda yake cewa yanzu shi ke mallake da ƙasar Amurka, yanzu shi ke mallake da ƙwaƙwalwar Trump, wanda ko bai faɗa ba dama alamomi da yawa na ayyukan da Isra'ila ke yi da maganganun da yake yi sun nuna cewa lallai yanzu Isra'ila ita ke saman wuyan Amurka, kamar yadda tun watanni da suka wuce wannan shirin dama musa mai suna miga ta danne maga. To daga cikin tambayoyin da wasu suka dinga yi a private suna tambaya ta akan cewa wai menene sirrin da ke ba Netanyahu ƙarfi, duk da yanzu ga al'ummun duniya sun juya musu baya, ana ƙara tsanarsu, ana ƙara tir da aikinsu, amma wani ƙarfi ne ya taka ya zamo yake waɗannan maganganu na nuna izza da isa da tinƙaho da fariya kai ka ce Fir'auna, kamar yadda Fir'auna ke cewa ana rabbukumul a'la, shi ma ya fito yana maganganun da ke nuna duk duniya yanzu ba wanda ba za su iya kallawa ba. Haka wasu suna mamakin duk matakan da Hezbollah da Hamas da sauran jagororin mukawama da ma ƙasar Iran da Yemen suka ɗauka na kare kansu da nisantar duk wasu devices, amma har yanzu Isra'ila tana samun dama wani lokacin tana kaiwa gare su hatta shahadantar. To shi ne suke tambayar menene ke ba Isra'ila, wani upper hand ne Isra'ila ke da shi akan magautanta da har take samun dama take taɓa su, take musu aibi, take cika ma duniya baki. A nan akwai amsa guda biyu, akwai gajeruwar amsa, akwai doguwar amsa, kuma insha Allah in lokaci ya bayar za mu ba da su. Amsa ta farko da za mu iya bayarwa, za mu iya cewa shine mallakar sabuwar wannan fasaha ta AI wadda muke ta bayanin alaƙarta da tsaro, da alaƙa da take da soja, da alaƙa da take da siyasa da diplomasiya. Kusan watanni kenan mun kai wata 3 ko 2 yanzu da kwanuka muna ta wannan bayani. To mallakar kamfanonin da ke wannan kirkirar ta wannan fasahar da zaman su ƙarƙashin ikon shi
ƙarƙashin ikon Isra'ila shine sirrin ƙarfin da Netanyahu ke jin yana da shi ta ƙarƙashin ƙasa da yasa yake ma mutane wannan barazanar. Domin ita wannan fasaha, yadda aka san cewa makamashin nukiliya ya taka gagarumar rawa a ƙarni na 20 wurin ayyana wane ne fawa za ta zo hannun shi, to ita wannan fasahar kusan ita ce za ta maye gurbin makamai. Duk wanda ya fi kowa mallakata to zai fi saura mallakar mulki da iko da sai ɗara akan al'umma. Ansa gajera kenan. Babban ansa kuma za mu iya cewa ita wannan fasahar ta AI, kamar yadda tambayoyin wasu masu neman sani sun yi tambayoyi da ijabi, akwai kuma waɗanda su kuma wadal asab yan bayanan da muka yi, musamman bayanan da muka yi waɗanda suka gabata, da yake suna ganin cewa an shiga layin da ba nasu ba, kuma haka ɗin ne batun abin da ya shafi AI da abubuwan da suka shafi kirkire-kirkire technology ba layin mai magana ba ne, sai suke aiko sakonni irin na baka san komai ba a cikin AI kuma ka tsoma baki, kamar suna so su ce bayanan da na yi ba su da alaka da AI, ko kuma abubuwan da ake kokarin a jingina ma AI ba haka bane. Duk da ana jin kalmomi suna fitowa na karfin AI daga bakin waɗannan shugabannin duniya, amma dai wasu su har yanzu suna ganin cewa kamar an zurfafa. To sai nake ganin ya kamata a faɗaɗa bayani. Na farko, gabatarwa za ta kunshi bayani game da lamarin geopolitics. Kuskure ne mai yawa, ba ƙarami ba, mutane su ɗauki cewa lamarin geopolitics wai wani sha'ani ne da ya shafi interest da kuma strategy, wato dubarun samo iko da saidara ɗin da ƙasashe ke da shi, kusan shi ne motar da ke motsa geopolitics. Wannan ba ƙaramin kuskure bane. Akwai masu wannan ra'ayi zaka suna cewa duk ma menene ke cikin siyasar duniya in bancin kare interest ɗin ƙasashe. Abun ya wuce nan. Wannan batun interest ɗin ƙasashe da strategy ɗin ƙasashe a cikin sana'ar geopolitics misalin shi bai wuce babbar riga irin ta ƙasar Hausa da wani ya sa a matsayin sutura, wadda bayan ita akwai ‘yar ciki, bayan ‘yar ciki kuma akwai biye jiki, wato akwai singlet, ko kuma a ce wadda ita ce ke bin jiki. To, interest da strategy a fannin geopolitics shine misalin babbar riga. To akwai ‘yar ciki a ilimin geopolitics. Mene ‘yar ciki a ilimin geopolitics? Shine geopolitics na tafiya ne ƙarƙashin turakun sakafa ta ƙasa da kuma ideologies ɗin da ƙasa ta yi imani da shi. Duk da bambance tsakanin waɗannan abubuwan guda hudu, wato a bambance menene interest da strategy ɗin ƙasa, menene civil